mata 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 dar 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 mata kuna ina to a hankali yau ga magarau da wakar kurau saya kuma je a hankali ku ni kai wata bari ko wata ba kuni ba ne masa muzuri mata a dan gida kun zamto sinadari kyale duma ku dauluwa ta fi sukari mugun magangari sai kura mutan gari in ba ku ba gida mata sai a hankali ni ba ni raina mata banni na shagali ga tausayi a gungu kuna yin tawakkali mata ku ne iyaye zance na hankali ku yi rausayar ku taku na rawa a dandali gaba da gabanta aljan ya taka gawayi mata muna a tare ko wannan yanayi rabuwar mu ni da ku sai da inda tausayi kuna da ilimi kuna da tausayi ware kasa da tsakuwa kuma ware zance ake na kyau kanku a bar turan jiki ku yi kwalliya ku kalle mu ku dinga marmadi ku yi kwalliyar atamfa da lesi da kallabi ku yi kwarkwasa wurin tafiya kamar hawainiya muryar ku ya sarewa magana a hankali yau tamburan ku su zani buga gidan biki ni ba ni sanya obarawa sai ta zadiki ku sama ku kasa ku juya harka ta arziki sakaran ku yayi cara a gidan biki da gara zaki ko ba ga kura raki ka sanya kara sama kai yawa kai ko kara tutiya tun da furen ku yayi huda ku wuce girka jarmiya a ciki sai ku sanya ganda kar da ku daina jan adi dan rake ce uwar takanda in ba ku babu mu mata dole in faɗa ba biro ina takarda kai sama na ba ku duk akalata ba ni korafi dole ne na gaida mama ta manin ni tallafi mata kirjin biki maganar babu wakafi wa za ya rena mata in masa sharafi maza bayan ku ne mata dole za mu bi duk shaharar sadauki zai mun kula da bi mata muna a tare zugar ku zaniri gana magarau da wakar ku dai na zazzabi mata kai mata ku jijjiga ku jijjiga ku jijjiga kai mata a rausaya a rausaya a rausaya